Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da yau, barkanmu da sake sare da ku a cikin wannan sabon bidiyo. To a yau ma za mu sake withdraw a cikin wannan bot din na cikin Telegram wanda mun yi withdraw a cikin sa kusan so biyu kenan. To yau za mu yi na uku kuma tare da ku za ka ga withdraw din ya sauka ba tare da ɓata lokaci ba, saboda wannan bot din gaskiya withdraw din shi normal ne na sauka kuma ba wani aiki da yake ciki sosai. A wanda zaka ci kawai kana shiga zaka danna claiming ne na farko, shikenan kuma zaka bar shi zai ci gaba da tara ma idan kawai kana zuwa kana yin claiming. Idan ya kai 0.1 USDT to zaka withdraw din shi nan take kuma zai sauka. Saboda haka yanzu za mu sake withdraw a cikin wannan bot din kenan na cikin Telegram. Kuma za a je muku link din shi a description din wannan bidiyo, sannan kuma za a je muku link din WhatsApp din mu na channel domin ku je domin sababbin update wayanda ba dole sai bidiyo ba, wanda da za ku yi amfani da su a cikin WhatsApp din mu na channel kenan. To abin da za mu yi na farko shine yanzu za mu taba akan da aka ce maka yanzu dai za mu yi claiming din wannan da muke da shi gashi muna da 0.096 kenan, duka za mu yi claiming din shi domin haɗi ga wani can sama 0.03 kenan, za mu haɗe su gaba daya kuma za mu yi withdraw din shi, za mu tura cikin spender gashi nan mun yi claiming kenan. To bayan mun claiming sai mu danna inda aka ce withdrawal. Yawa kana danna kun ga withdraw din mu nan da muka yi guda biyu kenan, ga sunan guda biyu wanda muka yi. To kun ga sunan sun yi approve kuma sun tura mana su tun cikin bidiyon da muka yi a baya, suka tura mana wannan withdraw din kenan. To yanzu me za ka yi sai ka zo ka rubuta amount da kake so ka cire kenan. Ko yanzu za mu cire 0.126 ne ko gashi nan sai ka ranna continue. Yawa sai ka ranna akan USDT din nan ga ta nan 20 sai ka ranna akan ta. Yawa sai ka ranna continue. To anan sai ka je ka dauko address ɗinka in na cikin spender kake so, in na ko ina dai kake so zaka amfani shi. Mu za mu amfani da spender ne, bara mu shiga cikin spender ga ta nan a ciki za mu je mu dauko wannan address ɗin kenan na Bit20. Kamar da kake gani kana shigowa nan sai ka danna inda aka ce deposit. Yawa kana danna sai ka zo ka danna inda aka ce USDT din ga nan na farkon nan Bit20 sai ka danna kansa. To gashi nan sai ka copy din sa. Wannan shine adadin zamu yi amfani da shi. Kuma idan ka turo naira za shi shigo direct, idan baka spender ka je ka dauko spender sai ka zo ka post din shi a nan wajen sai ka danna confirm. Withdraw ɗinka ya riga ya sauka kenan gashi nan. Bara mu dan dawo home din domin mu duba wasu abubuwa kenan kafin withdraw din mu. Yanzu za ku ga ma withdraw din muna nan muna bidiyon nan, cikin wannan bidiyon ma yanzu za ku ga wannan withdraw din ya saka kuma gashi nan yanzu haka ba barin yi ba, zai ci gaba da tara mana. To kuma kun ga sauran abubuwan da muka yi nan claiming da sauran withdraw, ga withdraw din mu nan yanzu kenan. To gashi nan ya sauka, kun kula ga sakon spender can a sama. Bari mu jawo ku gani, kun gashi nan ko gashi nan. Bari mu shiga cikin sa a naira za ku gansa, kun gani ko gashi nan ya riga ya sauko. To gaskiya wannan airdrop din lafiya launi idan kai withdraw yana sauka kun ba shi da wata wahala. Su me kake jira? Kawai ka je ka buɗa shi ka bar shi kawai, idan ka zo ka ga dalolin ka sun taru kawai sai ka cire. To anan ma ka wannan ƙarshen bidiyo. Muna roƙon ka idan wannan ne farkon zuwan ka daure ka yi mana subscribe din wannan channel, idan kuma ka taɓa yin subscribing ka daure ka yi sharing ka yi like din wannan bidiyo domin yan uwa su amfana. Sai ku ajiye ra'ayoyinku a comment section sai mun haɗu da ku a next video.